Jam'iyyar APC ta zargi 'yan kwankwasiya da zuzuta batun hatsane da ta kauri a wajen taronta na jihar Gombe, inda aka ce shugaban jam'iyyar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sha da kyar. Jam'iyyar APC ta musanta labarin da ake yadawa cewa shugaban jam'iyyar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sha da kyar a wajen babban taronta na shiyar Arewa maso gabas da aka gudanar a jiya Lahadi a jihar Gombe. Wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta an ga jami'an tsaro na ƙoƙarin kare jama'a da ke sowa daidai lokacin da Gandujen ke barin wurin taron, abinda wasu ke fassarawa da boran 'yan jam'iyyar bayan sun zargi Gandujen da gaza ambatar sunan Kashim Shettima a matsayin mataimakin Tinubu a zaben 2027. To sai dai a wata hira da Premier Radio a daren Lahadi, kakakin jam'iyyar na Kano Ahmad Aruwa ya ce kin kiran sunan Shettiman ba wani laifi bane, domin kuwa ba sabon abu bane. Abin da shi mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa ya zo ya faɗa shine mandate ɗin da aka faɗa a ranar da muka je shugabancin jam'iyya gaba ɗaya na Najeriya. Mun ce mun jaddada yadda Bola Ahmad Tinubu ya tsaya takara. Babu inda aka ambaci maganar kashin Shettima anan. Me yasa ba su yi ihun ba? Me yasa kuma ba a yi abin da aka yi ɗin ba yau? Kuma a gaban shugaban ƙasa ɗin da kowa aka yi. Mataimakin shugaban majalisar dattijai ya zo ya tabbatar da shi da 'yan majalisar dattijai ba su ambaci kashin ba. Sannan majalisar tarayya ta zo ta tabbatar ba ta ambaci kashin ba. Idan ɗan takara ko shugaban ƙasa yana tafa da mataimakinsa, yanzu dole ne sai an zo an ambaci mataimakinsa a gaban mutane. Ai kowa ya san mataimakin Tinubu ne, kuma dan yana son sa ya ɗauke shi, kuma dan yana ganin yana ƙaunar sa ya ɗauke shi. Me har wani abu da an zo don wani ya karanta wani abu ya ce kawai Bola Tinubu ya wuce, waɗansu mutane an yi amfani da 'yan PDP da 'yan kwankwasiya ɗin, irin waɗannan mutanen sun yi amfani da daman da za su yi ihu su yi hayaniya har ya zama wani abin magana. Kakakin na jam'iyyar APC a Kano ya kuma musanta batun cewa Ganduje ya sha da kyar a wajen taron, inda ya ce 'yan kwankwasiya ne kawai suka zuzuta lamarin. Ya ce tuni suka gano yunkurin 'yan kwankwasiyan na fakewa a bayan Kashim Shettima domin ta da fitina a jam'iyyar, saboda yadda suka ga Shettiman na shiga al'amarinsu. Idan lokaci ya yi, ai za a tabbatar da Tinubu da Kashim ɗin, ko da Tinubu da Kashim ko da wani. Duk wannan abun ai ba dole ba ne, dan na ɗauke ka mataimakin shugaban ƙasa yau, ka zo ka ce ai gobe idan ta zo wani dalili ba zai iya faruwa a zo a ce an canja wani yau. So kuma ba inda aka yi magana canja shi, babu inda aka yi maganan ba shi ba ne. Duk wannan kalmomin 'yan hamayya ne, makiya ne, kuma ka san dama su 'yan kwankwasiyar Kano ai kamar suna da alignment ne da shi mataimakin shugaban ƙasa, tunda yana shiga sabgar su, yana zuwa nan wajen su, suna ganin kamar cewa yana ɗaya daga cikin mutanen da yake mara musu baya. Shi yasa duk suka fito da irin wannan abubuwan, mu daidai muke da su, za kuma mu tare su. Kuma duk kalmar da za su faɗa akan Abdullahi Umar Ganduje, wallahi a shirye muke mu mayar musu da martani fiye da irin wanda za su faɗa. Babu inda shugaban jam'iyya ya sha da kyar, babu wani abu da ya faru ya sanar da abin da ya sanar, kuma a matsayinsa na babba shikenan ba za a yi banga-banga a rako shi mota ba. To rahotanni na cewa 'yan jam'iyyar APC a Arewa maso gabas sun fusata ne bayan tsallake sunan Kashim Shettima wanda ɗan asalin yankin ne, yayin jaddada takarar Tinubu a 2027, abinda suka fassara a matsayin wata maƙarƙashiya ta ƙoƙarin sauya Shettiman a zaben 2027. To kan wannan dambarwa na tuntuɓi mai sharhi kan harkokin siyasa a nan Kano, Kamarar Kabiru Sani mai kwanuka, da na fara da tambayarsa ko zai iya yiwuwa jam'iyyar APC din ta sauya Kashim Shettima a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaben na 2027 kuma ta yi nasara? Gaskiya abu ne mai matukar wahala a canja mataimakin shugaban kasa tunda aka dawo aka zaɓe a 1999 zuwa yanzu, za ka ga babu wani shugaban kasa da ya tenuwa ta farko ne ke kokarin ya tenuwa ta biyu da ya ajiye mataimakinsa ya canja shi da wani, kuma abin ya zo mai da sauki. Saboda ya faru a lokacin Obasanjo da shi da Atiku Abubakar, kotu ta tabbatar da cewa Atiku Abubakar duk da ya fita daga jam'iyyar PDP ba zai bar kujerarsa ta mataimakin shugaban kasa ba, zai ci gaba da kasancewa a mataimakin shugaban kasa har karshen kakar tenuwarsa da suka gama, da yayi takara a jam'iyyar ACN a wannan lokaci. Kuma in ka duba Namadi
Sambo zaka ga akwai lokacin da al'umma da mahukuntan jam'iyyar PDP a wancan lokacin da magoya baya suke gani ya kamata a ajiye shi a ɗauko wani a bayar, haka ya dinga tada kura har sai da lokacin shugaba a Goodluck Ebele Jonathan ya fito da kansa ya magantu ya ce yana da buƙatar Namadi Sambo ya ci gaba da aiki tare da shi. To kamar ɗan ya ƙara da cewa wannan dai wata 'yar manuniya ce da ke cewa al'ummar yankin na arewa maso gabas na da manufa a fagen siyasar Najeriya a yanzu. Gaskiya wannan 'yan manuniya ce da take nuna jam'iyyar APC ajiye kashin Shettima ga al'ummar North East a wajen su ba abu ne da zai zo musu da daɗi ba, kuma ba abu ne waɗanda suke bukata ba a wannan lokaci, domin ya nuna wa jam'iyyar APC da mahukunta cewa suna tare da ɗansu kuma suna da bukatar su a ci gaba da tafiya a wannan karkashin tikiti ɗaya na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kashin Shettima. Kuma in har jam'iyyar APC ta shirya ajiye kashin Shettima to lokaci ne da zai ba wa magoya bayan kashin Shettima da gwamnonin da yake tare da su da al'ummar na North East da na Najeriya gabaki daya lokaci ne da za su samu dama su kokarin su ma su ga meye mafitar su, domin akwai coalition da ake yi ga jam'iyyar PDP kuma ita ma ta hamayya, domin su je su ga inda za su haɗe su ma su haɗa ƙarfi da ƙarfe. To wannan batu dai na cikin abubuwan da aka fi tattaunawa a shafukan sada zumunta a halin yanzu. Sai dai fada shugaban ƙasa da shi kansa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ba su fitar da wata sanarwa ba game da batun kawo yanzu.